Yau muna ranar Litinin 24 ga watan Fabrairu shekara 2025 kuna tare da sashen Hausa na Studio Kalangu ga labarin tare da Hauwa Usman ga muhimman kanun su. Da sanyin sahirin gane aka soma zaman taro kan ayyukan tsarin kan daji muna tahe da tsokacin mai bima ministan kuɗi da tattalin arziki a cikin labaran. A cikin tsare-tsaren gabatar da raskunar ayyukan mambobin gwamnati yau za mu saurari tsokacin ministan jin kai da bala'o'i da ta gabatar a talbijin na ƙasa. Da yake muna ranar litinin kan batun yanci za mu taɓo batun kwantiragin haya. Da fata auna lahiya ga labarun kamar yadda suke. Shugaban majalisar CNSP Abdulrahman Tani shugaban ƙasa ya kai ziyarar ba zato jiya a tsibirin haƙar zinare na Samira da ke jihar Talabere. Wannan ziyarar na da manufofi da dama da suka hada da ganawa da jami'an tsaron da ke kula da lahiyar masu haƙar zinaren da kewayensu da kuma ƙara ma mazaunan yankin ƙwarin gwiwa musamman ma waɗanda suka tsinci kansu a cikin farmakin da 'yan bindiga suka kawo musu a watan Disambar da ya shige. Haka zalika shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tani ya raba ma al'ummar abinci. Ayyukan karo na 21 na sa ido kan yadda ake tafiyar da tsarin kan daji sun soma yau da sahi a birnin Yamai ƙarƙashin jagorancin abokan hulɗa da masu hannu da shuni. Sama Mamman mai bima magatakardar ma'aikatar ministan kuɗi da tattalin arziki ya yi tsokaci kan manufar wannan taron da zai wakana tsawon kwanaki 4 a cikin firarsu da Asuma na Shina. Manufofin wannan taron shine a yi bita a duba yadda ayyukan shirin ke tafiya musamman nazari kan yiwuwar inganta tsarin sake tsugunar da mutanen da ayyukan suka shafa. Na biyu daidaita. Hukumomi sun ɗauki matsalar da hannu biyu kuma sun ɗauki nagartattun matakai domin ganin irin wannan tashin hankali ba zai sake afkuwa ba domin wannan ambaliyar ruwa ta shamaci dukkan mutane kurfai ruwan sun wuce a yanzu ne al'umma take fuskantar matsalar a zahiri. Dangance da raskunar da ministoci ke yi a game da ayyukan ofishin nasu yau za mu saurari tsokacin da ministan da ke kula da ayyukan jin kai da bala'o'i uwar gida Aisata Lawan Wandarma ta yi tsawon watanni 18 da take jagorancin ofishin nata. A cikin raskunar ta taɓo batun sabbin tsare-tsare da take da zumar aiwatarwa nan gaba don ɗaukar nauyin waɗanda bala'o'in suka faɗa kansu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Har kaɗan daga cikin tsokacin nata daga abokanmu na talbijin ta ƙasa. Muna fatan kyautata amsoshinmu game da mutane masu rauni ta hanyar kafa wannan rumbun bayanai. Wannan rumbun bayanai da zarar an kafa shi zai ba mu damar sanin suwa ne waɗannan mutane masu rauni, ina za su je kuma menene suke bukata domin fita daga kangin wannan rauni. Mun yi amfani da fasahohin zamani domin tattara bayanai. Mun fara a cikin watan Nuwamban shekara ta 2023 a Difa a matsayin matakin gwaji na rijistan zamani na mutane da suka kaura na cikin gida, kuma wannan rijista ba mu yi amfani da tafin hannu ba, mun yi amfani da kwayar ido domin tantance mutane. Yana kuma ba mu daman kaucewa kurakurai da kuma maimaici da ba mu adadi mai kyau na mutane da za a kai ma taimako da kuma rakiyarsu. Ministorin da ke cikin gungun kasashen yankin Sahel sun yi wata ganawa a ƙarshen wannan makon a Bamako inda suka fitar da tuta ɗaya ta kasashen uku a cewar jaridar da ke hutuwa kan yanar gizo cewa da Active Niger. Ministorin sun amince ma tsarin na tafiya bai ɗaya dangance da wani yunkurin tsarin tattaunawa tare da ƙungiyar ta da yawo inda kasashen suka fi mai da hankali kan makomar al'ummar tasu ta IAS da kuma sauran al'ummomin da ke cikin tafiyar. Karo na 29 na babbar sallar nuna fina-finai nahiyar Afirka da talbijin na Wagadugu cewa da Fesfako ya soma a ranar Sudun da ta gabata a babban birnin Burkina Faso. Masu fina-finai da dama ne suka halarci taron. Wakiliyar mu ta musamman Adama Dawaki ta halarci taron ga rahoton da ta haɗa mana akai. A cikin yanayi mai karfi da sauyi ne aka soma shagulgulan buɗe bikin tare da haskaka mabambantan shirye-shirye masu albarka na sinimar Afirka da mahalarta suka yi wa yabo na musamman. Wasa ta yi kyawu, abun ya birge mu. Muna son zuwa sinima domin mu yi kallon fina-finai. Biki ya yi kyau sosai, na yaba sosai da lokacin kuma abun yabo ne. Tun lokacin da nake halarta Fesfako a karon farko na ga lokaci da aka tsara da kyau. Akwai alamun haske kan wannan
wannan abu, kuma muna fatan bikin rufewa ba zai yi tsawo ba. Wani lokaci tsawon abu yana kawo matsala. Kasar Chadi ba kuwa ta musamman a wannan biki ta halar da wata tawaga mai kumshe da sama da mutum 200. Wannan ɗalibi ɗan kasar Chadi ya gamsu sosai da tarban da aka yi wa kasarsa. Game da Fespaco a karan farko ne na zo, an zaɓi kasar Chadi a matsayin mai haskakawa. Wannan ya ba mu ƙwarin gwiwa domin zuwa nan gaskiya, domin ganin abin da zai bada da ganin kuma dangantaka tsakanin Burkina Faso da Chadi. Abdulkarim Bubakar ya fito ne daga Nijar, ya yi fatan ganin an shirya bikin Fespaco a manyan birane na yankin IAS wata rana. Abin da na gani da kyau a nan shine gaskiya ya kamata sauran kasashe biyu su yi amfani da haka domin su faɗi cewa Fespaco ta nan gaba kasashen IAS za su tsara ta. Ina ganin zai bada armashi sosai. Fata na cewa Waga ta zama cibiya, amma kuma a nan gaba a shirya Fespaco a Yamai ko a Bamako. Bikin Fespaco ya tabbata haduwa mai matukar muhimmanci domin ɗaukaka fannin sinema na Afirka zuwa kasashen duniya. A game da matsowar azumin watan Ramadan, babbar asibitin Gaya ta tsara wata gayyar karɓar taimakon jini. Wannan tsarin wata dama ce ta tattaro jini don ƙara ƙarfafa masu sashen adana jini na babbar asibitin ƙwarin gwiwa wajen ɗaukan ɗawainiyar masu buƙatar ta gaggawa a lokacin azumi. Ga dai ƙarin hasken da uwar gidan Bako Hauwa mai kula da sashen bincike na cututtuka a babbar likitar ta Gaya ta Mafadil Alo. Nous sommes là aujourd'hui dans le cadre d'une collecte de sang. Mun kasance a nan yau domin tattara jini, aiki ne da muke tsarawa duk shekara idan azumin watan Ramadan ya gabato domin magance bukatu na gaggawa a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a lokacin Ramadan ba iya fidda jini ga mutum da rana, dole sai bayan shan ruwa kuma bayan ya ci abinci sosai. Bukatun gaggawa da rana suke aukuwa kuma ba iya cewa mutum ya kace azuminsa kuma ciwo baya jira. Saboda haka ne duk lokacin da azumin watan Ramadan ya gabato muna karɓar jini ko kuma wasu ƙungiyoyin al'umma ma suna yi. A makon da ya gabata mun karba daga 'yan makaranta. Gaskiya mutane sun gane muhimmancin ba da jini sosai. L'importance du don du sang. Daga 19 zuwa 1 ga watan Maris na shekara 2025 za a gudanar da zaman taron shari'ar manyan laifuffuka karo na farko a birnin Kwanni da ke jihar Tawa. Takardu 20 ne za a duba tsawon kwanaki 10 kamar yadda Bulama Mamman Makaɗa, babban alkali a mashara'antar ta birnin Kwanni, shaida ma Asman Musa Arzika. Lalle wannan shine zagaye na farko, doka ne ta bada haka. Koci mai irin igiya kamar wannan ta rika tsara shari'o'i na manya-manyan laifi a duk tsawon shekara, inda ya samu a ce ma duk wata ne, ko in ba zai samu ba a rika yin shi daki-daki da ya biyo bayan aiki da gaba ɗaya da jujoshi da su ma'aikata na kotun suka yi har mu zo ga wannan rana. Gaba ɗaya dai a jimilla kes 20 gare mu, daga cikin su akwai 9 wanda suka shahi harkokin dai batsa kamar fyaɗe, akwai guda 4 wanda sun shahi taɓa kayan dukiya, sata wanda ta yi tsanani, da kuma gobara ta da gangan. Akwai kuma 7 wanda sun shahi taɓa jikin mutum, ma'ana ko duka da makami ko hallaka mutum ko da mishi rai ko kashe yan jarirai. Wanda yake da dama da halara ya saurara, domin zuwa wurin shari'a shi kanshi wani darasi ne. A yanzu sai rahoton na musamman. Rahoton na yau da yake muna ranar Litinin kan batun 'yanci zai yi tsokaci kan batun kwantaragin ɗaukan haya. Idan mai gida ya sa hannu a kai, to ya amince ya bada gidan nashi tsawon wani lokaci, shi kuma wanda ke hayar gidan zai biya wasu kuɗaɗe wanda suka tattauna kuma suka sasanta a kai. Domin samun cikakkun bayyanai sai mu saurari ƙarin haske daga bakin Juju Musa Bashir a cikin firarsu da Anise Karim. Menene kwangilar haya a dokar kasuwanci? Contrat de bail wato kwangilar haya wata kwangila ce ta ba da haya, kuma kwangila ce wadda wani sashe guda yake daukar niyyar sai an zuba masa kuɗaɗe, da wancan bangaren dole sai ya biya. Zai amfani har zuwa wani ɗan lokaci na wannan dama moriya na wasu abin kadarori. Waɗanne nau'ukan kwangilar haya ne ke akwai?
Wanda aka fi samu su ne guda biyu kenan, muna da nau'in kwantaragi biyu na haya, muna da hayar gidaje da kuma hayar da ta shafi amfanin kasuwanci. Game da hayar da ta shafi gidaje, wata kwantaragi ce ta ba da haya da aka rubuta kuma aka sanya hannu tsakanin mai gida da mai haya. Kana hayar da ta shafi kasuwanci shi ma wata haya ce na wani wuri domin a yi kasuwanci na aikin hannu ko kuma wani kamfani. Wuri ne da a cikinsa ake gudanar da ayyukan kasuwanci na hannu ko na kamfani. Wuri ne da ya kamata ya kasance wani jarin kasuwanci. Yaya ake rubuta kwangilar haya? Da farko ya kamata a tantance bangarori, ma'ana mai bada kuɗi ko mai gida da kuma mai haya. Makasudin kwantaragin shine na gwadon wurin hayar da kuma abin da za a yi da shi, tantance wa'adin haya, tantance sharuɗan biya da kuma tantance yanayin haya da nauyin da ya rataya. Akwai kuma sharuɗan da ke da nasaba da aje wata diyya. Akwai nauyin da ya rataya kan mai gida da kuma mai haya. Akwai soke kwantaragin haya, akwai haraji, akwai kuma yin ƙididdiga, sannan akwai batun daidaita rikici. Bayan wannan bangarorin biyu za su samu takarda biyu da ke dauke da rana da sanya hannu da kuma dukkan bangarorin biyu suka karanta kuma suka amince. Kwantaragin haya da kuka zaba na daukar hayar wani gida ko wani gini ko wani fili, hayar dole a rubuta kuma a sanya hannu kanta tsakanin mai gida da mai haya. Na kadarori ko abin haya na mai abin da dole ya kamata ya sanya hannu, sannan shi ma mai haya ya sa hannu. Yaya kwangilar haya take? To hayar ana shimfiɗa ta bisa takarda a rubuce ko a baki ko kuma ta hanyar shaida, amma ana shawarta a zahiri a hukumance, sannan a bada shawarar a rubuta. To madalla, duka daina muka zo ƙarshen labaran na sashen Hausa na wannan maraicen. Allah ba mu alheri. Studio Kalangu. Ku saurari shirye-shiryen Studio Kalangu A Magarya. Tare da Radio Kitari. a kan lamba 101.5 zango FM. A Zandar. Tare da Radio Shukura. A kan lamba 105.5 zango FM. A Tano. Tare da Radio Damergu. A kan lamba 99 zango FM. A Difa. Tare da Radio Amfani. A kan lamba 100 zango FM. A Mai Nasarwa. Tare da Radio Mangari. A kan lamba 95.1 zango FM. A Ingigimi. Tare da Radio Dilerem. A kan lamba 99 zango FM. A Kabalewa. Tare da Radio Mambio. A kan lamba 99 zango FM. A Agades. Tare da Radio Nomad. A kan lamba 101.9 zango FM. A Arlit. Tare da Radio Sahara. A kan lamba 97 zango FM. A Chirozirin. Tare da Radio Anzuru. A kan lamba 95.1 zango FM. Studio Kalangu.